So that motion has to be prepared in relation to power, not ruler. Wahala inama yisimu yenti video wa misawa. Wabana sinuwe ni ahadi ufukweti kumwa sukuwe mishuni ya wakata. Wuhuma ladina kwalu, warabuna Allah kumwa sakamu. Wuhuma ladina yakulu matuna malaki kumitevotu. Allah ta'ahu wa la tanzalu wa mishu kutenda jindati kumki kutuadu. Nahi awliya ufukwe hayati kumwa wakata. وهم الذين نالوا من يد الله مع الصابرين وهم الذين جاهدوا في الله حق جهاده وحصلوا في ذلك ثم نالهم الحاله الثانيه ان يكون له الغلبه في كتاب الهوى فتسقط منازعه اهل الدين الفلكيه ويستسلم الباس بشيطان وجنكه فيكون منه لم يشاءه وله معهم حالتان إياهما أن يكون للجيش منه عسكريا وهذه حال الفاجر الرشيد. الثانية أن يسير الشيطان من جنبه وهذه حال الفاجر الطويل المستهلك والمتهم الدارية المكروه كما قال الفاجر. وكل امرأة من جنبه ليس مرتفعة هي الحال حتى سار المقيس في الجنس فيسير إبليس ومنهم من أعوانهم وأسبابهم وهؤلاء هم الذين بلغت عليهم شهوتهم فاشتروا من حياة الدنيا بالآخرة وإنما ساروا إلى هذه الحال بما أحدثوا من الصبر وهذه الحالة بين جهد البلاء وبلد الشقاء وسير النظر لشمال التلاعب وجدت أسماء الأنصار والكتاب والأغاني الفاتحة والجروح والتسليم في الأمر وطول العرش وكتاب العاجل على الآلة وهي التي قال في سبيلها النبي صلى الله عليه وسلم العاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني وأصحاب هذه الحال أنواع شتى فمنهم المحارب لله ورسوله الثاني بإبطال ما جاء به الرسول يضل عن سبيل الله ويبغيها بجهده عوجا وتحريفا ليصد الناس عنها ومنهم المعرض عما جاء به الرسول المنهمك على شهوته ودنياه فقط ومنهم المنافق ذو الوجهين الذي ياكل بالكفر والاسلام ومنهم الماجن المتلاعب الذي قطع انفاسه بالهجوم واللهو والليل ومنهم من اذا ولد قال وشوقاه الى التوبه ولكنها قد تاثرت علي فلا مصلح لي بها ومنهم من يقول ليس الله محتاجا الى صلاتي وصيامي وانا لا انجو بعملي والله غفور رحيم ومنهم من يقول ترك المعاصي استهانه بعفو الله ومغفرته فكثر ما استطعت من الخبايا اذا كان القدوم على كريم ومنهم من يقول ماذا تقع طاعتي في جنبي ما قد عمل وما ينفع الغريب خلاص اصبعه وباقي بدنه غريب ومنهم من يقول سوف اتوب واذا جاء الموت ونزل بساحتي تبت وقبلت وقبل التوبتي الى غير ذلك من اسلاف المغترين الذين قد صارت عقولهم في ايدي شهواتهم فلا يستعمل احدهم عقله الا في دقائق الحيل التي بها يتوسل الى قضاء شهوته فعقله مع الشيطان كالاسير في يد كافر يستعمله في رعاية الخنازير وعسر الخمر وحمل السليم وهو بكهره عقله وتسليمه الى اعدائه عند الله بمنزله رجل كهر مسلما وباعه للكفار وسلمه اليهم وجعله اسيرا عندهم. Yeah.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بايا هكا إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدى ساكي سادوا وانا مسلا چي بيتالن البركة مسلا چي مودبو دي كينام قوفر قورا اتكين غرن كتنا اجهر كتنا وانا يمتي نتلاتا درالا ربا يومنا شاب يرغ وطن سفر hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446 wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 8 miladiya ta 2024 a wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Uddatus Sabirin wa Zakhiratus Shakirin wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala wannan shine darasinmu na 10 a wannan littafi Uddatus Sabirin kuma a jerin karatutukanmu a wannan majalisi wannan shine na 340 kafin mu shiga akwai wanda yake tambaya game da hada sallar Juma'a da Al'asar wato an sani cewa a cikin sauki da ake da shi ga matafi ko wanda yake da duro da zai hada salloli guda biyu azhar da al'asar ko magriba da isha'i ko dai jam'u taqdim ko jam'u ta'khir ko ya gabato da al'asar ya hade ta da azhar ko ya jinkirta azhar ya hade ta da al'asar ko ya gabato da isha'i ya hade ta da magriba ko ya jinkirta magriba zuwa isha'i wannan duk yana daga cikin saukin da shari'a taima wanda yake cikin halin tafiya ko ko wanda yake da wata larura da za ta buƙaci yin hakan amma magabata malamai suna cewa ita Juma'a ba a hada ta da la'asar saboda abin da yazo a nassi shine al-dhuhra wal-asr amma ba Juma'a ita cin gashin kanta take ba ita ce azhar ba azhar daban Juma'a daban ra'ayin da yake cewa Juma'a makofin azhar ce wannan ra'ayi ne marjo Juma'a farilla ce mai cin gashin kanta amma wanda ya yi ta to ba sai azhar ba wanda ya rasa ta kuma zai azhar saboda haka ba ita ce nashi ya zo a kanta ba shi yasa da dama wannan shine ra'ayin jumhurin malamai cewa kuma shine abinda magabata suke faɗa cewa ba a hada Juma'a da al'asar saboda ko a halin tafiya kake ka je masallacin Juma'a kai azhar sai ka bari sai la'asar ta yi kai la'asar ba kai jam'u jam'in su ba wannan bai zo daga aikin magabata ba wala yace albabu sadis fi bayani aqsamihi bi hasabi ikhtilaf quwwatihi wa da'fihi wa muqawamatihi li jayshi alhawa wa ajzihi anhu wala yace babi na 6 wajen bayanin kashe-kashen haƙuri duba da yadda ya saba wajen ƙarfinsa da ko kuma rauninsa da yadda yake kokawa da rundunar soye-soyen zukata da kuma yadda yake kasawa a wannan kokowar wato wannan babi Ibnul Qayyim alaihi rahmatullah kamar yadda ya rairayo waɗannan bayanai daga littafin Ihya Ulumuddin na Abu Hamid al-Ghazzali ya yi bayani akan haƙuri idan aka dubi ƙarfinsa ko rashin ƙarfinsa za ka iya cewa akwai haƙurin da yake da ƙarfi akwai haƙurin da yake da rauni akwai haƙurin da yake da ƙarfi kuma yake iya tsayawa ya fafata da dukkan wani nau'in son zuciya wancan karatun mun yi bayani akan zuciya da irin yadda ake gwagwarmaya da ita
saboda abinda Allah ya kinsa wa zuciya, ya kinsa wa annafs na taqawa ko kuma fajirci, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya kinsa taqawa a cikin zuciya, ya kuma kinsa fajirci, wanda yayi kokari ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta, wanda kuma ya bari fajircin ya rinjaye shi, to kuma wannan ya tabe. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saboda haka wanda ya kinsa waɗancan abubuwa guda biyu a cikin zuciya, ya kuma ba wa ɗan adam damar da zai iya tsarkake zuciyarsa ta hanyar bin Allah da manzansa da tsayawa kan koyarwar addini na ƙwarai, ko kuma ya lalata zuciyarsa ta hanyar bijirewa ya yi abin da ransa yake so. To rai yakan bijiro da abubuwa daban-daban waɗanda ba su dace ba, ya kuma nemi cewa sai hankali ya goyi bayansa, saboda yana son ya yi wannan abin. To saboda haka abubuwan da yake bijirowa da su iri-iri su ne Ibn al-Qayyim kirawo su al-jaysh, kamar mutum ne da rundunarsa. To san zuciya kala-kala ne, wannan soye-soyen zukatan su suke taruwa su zama kamar rundina ce wacce za ta fafata da hankali, wanda haƙuri a nan yake da wato rawar da yake takawa wajen a ci nasara, ko kuma ya kasa samun haƙuri da juriya wannan soye-soyen zukata su ci nasara. Kamar yadda aka sani, a duka wata fafatawa to haƙuri da jajircewa da juriya shi ne yake ba da damar a ci nasara, rashinsa kuma ya sa a kasa samun nasara. To shi ne ce a cikin wato kashe-kashen haƙuri akwai mai ƙarfi wanda zai iya fafatawa da dukkan wani irin son zuciya da zai bujuro ya kuma yi nasara, akwai kuma wanda ba zai iya wannan ba ya gaza. Shi ne ma'anar wa muqawamatihi li jayshil hawa wa ajzihi anhu. Sai ya ce ba'ithul dini bil idafati ila ba'ithul hawa lahu thalathatu ahwal. Abinda yake motsa addini a cikin zuciya tare da abinda yake motsa son zuciya, to wannan abinda yake motsa addini yana da hali guda uku. Can abinda zai motsa addini ya sa mutum ya tuna Allah, ya tuna hukuncin Allah, ya tuna tsayuwarsa gaban Allah, ya tuna aljanna da wuta, ya sa shi ya yi abinda ya dace, da kuma abinda zai riƙa motsa masa son zuciyarsa na daga shaidan, wanda zai sa shi ya ruɗu ya yi abinda bai dace ba, wanda wannan ta ce gwagwarmayar da ake magana a kanta wanda ɗan adam yake cikinta. To akwai hali guda uku da yake tsintar kansa a ciki. Ahaduha, a hali na farko, an yakuna alqahru wal ghalabatu li da'i ad-dini fa yaruddu jaysha al-hawa maflulan wa hadha innama yasiru ilayhi bi dawami as-sabri wal wasiluna ila hadhihi ar-rutba hum al-mansuruna fi ad-dunya wal akhirah. Yace hali na farko, an yakuna alqahru rinjaye wal ghalabatu da galaba su kasance li da'i ad-dini ga mai kira zuwa ga addini. Fa yaruddu jaysha al-hawa, wannan mai kira zuwa ga addini ya murkushe jaysha al-hawa, wato rinduna ta san zuciya, fa yaruddu jaysha al-hawa maflulan, ya tarwatsa rinduna san zuciya. Wa hadha innama yasiru ilayhi bi dawami as-sabri, to mutum yana kaiwa zuwa ga wannan mataki da juriya mara yankewa, juriya mai dorewa, haƙuri mai dorewa. Wal wasiluna ila hadhihi ar-rutba, masu kaiwa ga wannan matsayi, humul mansuruna, su ne waɗanda ake ba su nasara, fi dunya wal akhira, a duniya da lahira. Wa humul ladhina qalu, su ne waɗanda suka ce rabbuna Allahu thumma istaqamu, rabbuna Allahu thumma istaqamu, Ubangijinmu Allah ne, sannan kuma suka tsaya kyam. Abinda malam yake cewa yanayi na farko shi ne lokacin da zuciyarka da abinda yake zuciyarka wanda yake kiranka zuwa ga addini ya zama shi yake da rinjaye, shi yake da ƙarfi a cikin zuciyarka.
abinda yake motsa maka addini a cikin zuciyarka, yake tuna maka Allah, yake tuna maka ranar lahira, yake tuna maka aljanna da wuta, yake tuna maka kunyar lahira, ya zama shi yafi karfi a cikin zuciyarka, shi yake da galaba, shi yake da rinjaye, to a wannan lokacin kowace irin san zuciya ta bujuro, kowace irin san zuciya da za ta bujuro, to wannan wato abinda yake cikin zuciyarka na motsuwar addinin wannan shine zai yi nasara ya tarwatsa dukkan wata rinduna da san zuciya za ta zo da ita. To wace waɗanda suke kaiwa ga wannan mataki, ko kuma wannan mataki ba a kaiwa gare shi sai da haƙuri mai ɗorewa, sai ka yi haƙuri ka kawar da kai daga dukkan irin abubuwan da san zuciya zai riƙa bijiro maka. Yayin da wani abu ya zo gabanka wanda ba daidai ba, zuciyarka za ta yi saƙa maka abubuwa kala-kala wanda za ta nuna maka ka yi ba komai, ka yi Allah Ghafurur Rahimun ne, in ka yi Allah sai ka tuba, ka yi to waye ba ya laifi, ai kowa ma yana laifi, ta gaya maka abubuwa, to tunda dai Allah yana karɓar tuba, in kai ba sai ka tuba ba, in kai ba sai ka gyaru ba, wannan abubuwan da suke zuciya ta kawo maka na saƙe-saƙe da wasu hanyoyi da zaka kuɓutar da kanka in ka yi wannan laifin. To in ya zanto haƙurinka addinin da yake zuciyarka yana da ƙarfi, to sai ya tarwatsa dukkan waɗannan abubuwan da suke na saƙe-saƙe a cikin zuciyarka, sai ya tarwatsa su, sai ya ce to amma wannan ba zai yi ba sai da haƙuri, sai kana da haƙuri, haƙuri kuma wanda yake mai ɗorewa ba na ɗan lokaci ba. Kuma waɗanda suke da irin wannan yanayi su ne waɗanda suke cin nasara a duniya da lahira, su ne waɗanda Allah yake taimaka musu a duniya da lahira. Yace su ne waɗanda suka ce rabbuna Allahu thumma istaqamu, suka ce Allah Ubangijinmu shi ne Allah, wato suka yi imani da Allah subhanahu wataala a matsayin Ubangijinsu wanda shi ya halicce su, shi yake mulkinsu, shi yake tafiyar da al'amuransu, dole su yi masa ɗa'a. Sannan suka tsaya a kan haka kyam, ba su saki hanya ba, ba su karkace ba. To malam ya ce waɗannan su ne waɗanda idan suka zo mutuwa mala'iku za su riƙa lallashinsu suna cewa da su Allah ta khafu wa la tahzanu, kada ku ji tsoro, kada kuma ku damu, kada ku ji tsoron abinda za ku je ku iske bayan mutuwa, ba abinda za ku gani bayan mutuwar ku sai alheri. Wala tahzanu, kada ku yi baƙin cikin abinda kuka bari a duniya, Allah subhanahu wata'ala zai kula muku da bayanku. Wa abshiru bil jannati, kuma albishirunku da aljanna, ku yi farin ciki, aljanna tana nan tana jiranku. Allati kuntum tu'aduna, wacce kuka kasance ana muku alkawarinta, to tana nan an tanada muku ita tana jiranku. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibintan al'amuranku, masoyanku a nan duniya. Wa fil akhira, haka nan muna tare da ku a lahira. To waɗanda suka ci nasara wajen su murƙushe dukkan wani san zuciya saboda ƙarfin addinin da yake cikin zuciyarsu da haƙurin da suke da shi, haƙuri mai ɗorewa, su ne suke samun wannan nasara a duniya da lahira, su ne suke samun wannan tagomashi na tarairaya da mala'iku za su yi musu lokacin da suka zo mutuwa. Wa humul ladina nalu ma'iyatallahi ma'a as-sabirin, su ne kuma suke kasancewa tare da Allah kamar yadda Allah yake kasancewa tare da masu haƙuri. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, Allah yana tare da waɗanda suka yi taƙawa, suka kiyaye dokokinsa, waɗanda suke masu kyautatawa, Allah yana tare da su. Tarayya da take nuna ƙarfafawa, take nuna taimakawa, take nuna kariya, wato Ubangiji subhanahu wataala yana tare da su, zai ƙarfafe su, zai ba su kariya, zai tsare musu mutuncinsu, zai ba su nasara cikin lamuransu. Wannan ma'iyya ce khassa, ba ma'iyya amma ba. Akwai al-ma'iyyatul amma, ita ce kasancewar Ubangiji tare da bayansa da iliminsa da ganinsa da ƙudurarsa. Wannan duka wata halitta ta Ubangiji tana da wannan ma'iyya ɗin. Allah yana tare da kowace halitta da iliminsa, ya san halin da take ciki, ya san abin da take ciki, ya san abin da ta yi jiya, ya san abin da ta yi gobe.
hakanan yana tare da ita da jinsa da ganinsa, yana jin abinda duk wani mahaluki yake yi ko yake aikatawa, yana gani. Hakanan da kudararsa, yana tare da shi da kudararsa, yana iya masa komai ya ga dama ya masa. To wannan ma'iyya ce amma kowa ma yana tare da ita, amma akwai al-ma'iyyatul khassa, Ubangiji ya kasance tare da bayinsa na musamman waɗanda zai kasance tare da su, yana taimaka musu, yana ba su kariya, yana ba su nasara. To Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, ma'ana waɗanda duk za su yi haƙuri Ubangiji yana tare da su da kariyarsa da nasararsa da taimakonsa. Wa humul ladhina jahadu fillahi haqqa jihadihi fa khassahum bi hidayatihi duna man adahu. Kuma su ne waɗanda suka yi fafutuka don ɗaukaka addinin Allah yadda ya kamata a yi, kuma sai Ubangiji ya keɓance su da shiriyarsa ba wasunsu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waɗanda duk suka yi fafutuka saboda mu, Allah ya ce za mu nuna musu hanyoyinmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai nuna musu hanyar shiriya a cikin dukkan wani al'amarinsu, in ya taso duk wani abu in ya taso, to Allah zai haska musu su ga abin da ya dace su yi, su ga abin da ya dace su faɗa, hanyar da ya dace su bi, wanda ita ce shiriyar Ubangiji da yake yi wa wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Shiriya ce ita ma khassa, ba amma ba. Akwai al-hidayatul amma, akwai al-hidayatul khassa. Al-hidayatul amma shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halicci kowace halitta, to ya nuna mata yadda za ta rayu. Saboda haka ya sanar da kowace irin halitta abinda yake mai amfani a gare ta, wajen abincinta da abin shanta da gurin zamanta da masoyanta da maƙiyanta, wanda duk wata halitta tana da wannan, da mutum da dabba da tsuntsu, kowa yana da wannan shiriyar. Ya san irin abincin da zai ci amfane shi, ya san wanda ba zai amfane shi ba zai kauce masa. Da dabba da mutum duk anan babu bambanci. Ya san wanda zai ke cutar da shi in ya gan shi ya guje masa, ya san wanda zai amfane shi in ya gan shi ya kusanto shi. To wannan babu wani bambanci tsakanin mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, tsakanin mutum da wanda ba mutum, da abinda ba mutum ba. To wannan hidaya ce, amma akwai al-hidayatul khassa, shiriya ta musamman wanda yake wa bayinsa na musamman. Ita ce shiriya zuwa ga gaskiya, shiriya zuwa ga sanin Allah da sifofinsa da sunayensa da ayyukansa, da sanin abinda annabawa da manzanni suka zo da shi, da sanin abinda zai bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan ba kowa ne yake samun sa ba, sai waɗanda Allah ya keɓance su da wannan shiriya. Ita ce muke roƙon Allah ya yi mana cikin sallolinmu da muke yi na farilla da sallolinmu da muke na nafila, yayin da muke cewa ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Wannan shiriya ce ba kowa yake samun ta ba, sai wanda Allah ya ga dama. Shi yasa yayin da ɗan aljanna ya shiga aljanna, ƴan aljanna suka gansu aljanna suka yi wa Allah godiya akan wannan shiriya. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna wa Allah godiya, muna masa kirari wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan, wato har muka samu abinda da dalilin sa muka shiga aljanna. Wa ma kunna linahtadiya, ba zai yi ba mu shiriya, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Annabi da sahabbansa sukan yi wa Allah wannan kirarin, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzil sakinata alaina wa thabbit alaqdama illa qina. Har zuwa ƙarshe ce Allahumma laula anta mahtadaina, Allah ba dan kai ba da ba mu shiryu ba, wala tasaddaqna wala sallaina, ba dan kai ba da ba mu ba da sadaka ba da ba mu yi sallah ba. Saboda haka Ubangiji shi yake wannan, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, ba ka iya ka shiryar da wanda kake so, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Wannan shiriya ce ta musamman, ba kowa yake samun ta ba, sai waɗanda Allah subhanahu wataala ya so su, ya ƙaunace su. Waɗanda suke da haƙuri, suke riƙe addininsu, duk irin abin da zai bijiro musu na soye-soyen zuciya na duniya ba zai sa su canza ra'ayinsu dangane da addininsu ba, to waɗannan su ne suke samun irin wannan shiriya ta musamman. Wanda duk suka rasa wannan sifar, to ba sa daga cikin waɗanda suke samun irin wannan shiriya. To kaga wannan yanayi na farko yanayi ne mai kyau
da kowane bawa ya kamata ya kasance a cikin sa yanayin da zaka jajirce wajen tsayawa kaga ka bi Allah subhanahu wataala ka kiyaye dokokin sa duk irin yadda za a juya a juyo duk inda za a yi saba ai kasa to kada ya sa wato kyalkyalan duniya ko wasu sake-sake su sa kamar abin da ya kamata ka tsaya ka bi Allah subhanahu wataala ka yi rinjaye akan dukkan wasu sheɗanu ka yi rinjaye akan kawace-kawacen zuciya to wannan da ya samu irin wannan yanayi to wannan yana cikin waliyan Allah yana cikin waliyan Allah waɗanda la khawfun alaihim wala hum yahzanun waɗanda babu tsoro tare da su kuma su yi bakin ciki ba babu tsoro tare da su sannan babu bakin ciki tare da su sannan malai yace alhalatu thaniya yanayi na biyu an yakuna alqahru walghalabatu lida'i alhawa fatasqutu munaza'atu ba'ith ad-din bil kulliyya yazantu alqahru wato rinjayi walghalabatu da galaba lida'i alhawa ga mai kira zuwa ga san zuciya fatasqutu munaza'atu ba'ith ad-din bil kulliyya sai ko kawar abinda yake motsa addini gaba ɗaya ta rushe gaba ɗayan ta wato abinda yake nufi anan yayin da ya kasance abinda yake cikin zuciyar bawa wanda yake kiransa zuwa ga bin san zuciya ya zama shi yake da rinjaye shi yake da galaba akan addininsa da yake zuciyarsa da abinda yake motsa addininsa a cikin zuciyarsa ya zama na san zuciya ya rinjaye abinda yake motsa addini na zuciyarsa to a wannan lokacin wannan kokawa da ake tafkawa tsakanin addini ko abinda yake motsa addini a cikin zuciya da abinda yake motsa san zuciya sai ya zanto shi wannan abu da yake motsa addini ya rushe gaba daya ya kasa ci gaba da wannan kokawa ya sadu da ya sallama fayastaslimu alba'isu lishaitani sai wannan marashin rabo sai ya miƙa wuya ga shaidan wajundihi da sojojinsa da rindinarsa fayaqudunahu sai su ci gaba da jansa haythu sha'u inda duk suka ga dama wato yayin da addinin da yake zuciyarka yayi rauni ya kasa tsayawa ya fuskanci san zuciya da shaidan yake riya maka ita ya zama na kayi saranda ka sadu da ka miƙa wuya to shikenan a wannan lokaci sai ya zanto ka rasa rabo raban da muka ambata a yanayi na farko ka rasa wannan raban shikenan ka sallama kanka ga shaidan ka sallama zuciyarka ga shaidan kuma shaidan da shaidanu ƴan uwansa shaidan da rindinarsa shikenan sai su kama ka su yi ta janka duk inda suka ga dama wa lahum ma'ahum halatani to yayin da mutum ya fadi a gaban shaidanu ya zama yayi saranda ya miƙa wuya ga shaidanu su suke jan shi to yana da yanayi biyu anan ihdahuma yanayi na farko an yakuna min jundihim wa atba'ihim wa hadhihi halul fajir ad-da'if ya kasance bayan ya miƙa wuya ya zama ɗaya daga cikin sojojinsu sojojin shaidanu ya zama ɗaya daga cikin mabiyan shaidanu ya zama ɗaya daga cikin rundunar shaidanu ya zama memba mabiyi daga cikin mabiyan shaidanu wato zama suna masa jagoranci shi ɗaya ne daga cikin mambobi akan sa shi kaza akan hana shi kaza wato shaidanu suna umarta su hana shi ce to wannan shi ne yanayin da fajiri mai rauni yake zamowa a ciki wato shi fajiri ne fandararre ne ya fandare wa Allah ya bi shaidanu to amma shi a cikin shaidanu kuma mai rauni ne saboda haka shi ba shi umarni ake a sa shi nan a ce ya bi nan wannan shi ne yanayi na farko bayan ya miƙa wuya yanayi na biyu asaniya an yasira shaitanu min jundihi ya zama shi ne babban jagora shaidan shi da kansa ya dawo cikin mabiyansa cikin rundunarsa ya wato yayi wa shaidan din ma gaba ɗaya juyin mulki ya kwace ragamar tafiyar ya zama shi ne babban shaidanin to haka shi kansa shaidan in yayi wani abu ya ce kai amma wannan
abin nan da kai ni ban ma sanya akai ka iya gano wannan shedanan ba saboda kai dawo shedan din ma agun sa yake gani ya kwaikwaya wa hadhihi halul fajir alqawi wannan shine halin fajiri fadarare kuma kakkarfa a cikin fadarewar sa almutasallit wanda yake azzalimi والمبتدئ الداعية المتبوع ده وين يكي والمبتدئ الداعية والمبتدئ الداعية المتبوع ده وين يكي أم بدعة كم من كلا متنزع قبل أسا كم وين ده أكي وبيهي أشكي وين بدعة توانا إن شاء الله سيعاقا ورتا حتى شيء أن سيري بيش kamar yadda kama qala alqa'il kamar yadda bai fada yake cewa wa kuntum ra'an min jundi iblis fartaqa bi alhal hatta sara iblis min jundi yace ni da mutun ne ina daga cikin sojoji ko runduna ta iblis sai na samu promotion ne ta samu ƙarin girma hatta sara iblis min jundi har sai da aka waye gari iblis kansa ya dawo daga cikin runduna ta ya dawo karkashi na yake aiki da da ina karkashin sa amma ne ta samu promotion na banza ta samu promotion na wofi har aka waye gari kuma ni ne oga kwata kwata to kaga wannan lalacewar tafi na farko lalacewar sa ta gawarta kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bamu labarin mutumin da Allah ya bashi ayoyin sa فانسلخ منها فاتبعه الشيطان فكان من الغاوين الله يا باشي إلبي يا باشي سنن الله يا باشي سنن كومي ما أبن ديك يشكي شيء ما سدوه أما سبو دبن فن أريوا يساق أفا يتولى وانا إلبن دي الله يا باشي يلي في إدو إلي إنا كهانغو وانا إلبن يوا يقلي فكان من الغاوين يزمان لك شكين وانا سكي بتتوما ستاكي إلبن سو to kaga Allah ce fa atba'u shaytan wasu bare suka ce irin wannan ne shi kansa shaytan din ya dawo shi yake bi to idan mabarnaci ya gawurta to shaytanarsa tana gawurta ita ma fa yasiru iblis wa junuduhu min a'wanihi wa atba'ihi sai iblis da rundunonin sa su zamanto daga cikin mataimakansa kuma mabiyansa zamo cikin mataimakansa cikin mabiyansa wa ha'ula'i humul ladina ghalabat alaihim shiqwatuhum sune suke cewa arana lahi rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin ce ya ubangijin mu tsiyar mu ce ta rinjaye mu tsiyar mu ce tai mana karfi tai mana rinjaye muka tabbata cikin mutane batattu fashtaru alhayata ad-dunya bil akhirah suka musanya rayuwar lahira da ta duniya suka saki lahira suka rike duniya suka fifita lahira su a duniyar su akan lahira su suka fifita jin dadin duniya akan jin dadin lahira suka fifita yardar shaydanin su akan yardar Allah to wadannan kaga babu shakka al'amarin su ya gawarta shaydanin su ta gawarta wa inna ma saru ila hadhihi alhal abinda ya kai su zuwa ga wannan mummunan yanayi lamma aflasu min as-sabr yayin da suka rasa hakuri gaba daya suka rasa wannan juriyar ta su tsaya su dage su jajirce akan gaskiya su jajirce akan bin Allah da zamana sun sare yadda ita gaba daya babu ita tare da su to shine al'amarin su ya tabarbare ya zama cikin irin wannan yanayi wa hadhihi alhala to wannan yanayi ita ce halatu abinda lokacin da ya zamana da'il hawa abinda ke kira zuwa ga san zuciya yayi galaba yayi rinjaye yayin da san zuciya yayi galaba yayi rinjaye a zuciyar mutum ya rinjaye san addini ya rinjaye addini a cikin zuciyar mutum to wannan ita ce halar da take baina jahdil bala take cikin wato tsakanin tsananin bala'i tsananin jarraba wajarki shaqa da haduwa da tsiyacewa tsiya ta lahira wasu'il qada da kuma mummunar qaddara
wa shamatatil a'da, da kuma wato dariyar makiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana neman tsari daga waɗannan abubuwa, yana neman Allah ya tsare shi. Allahumma inni a'udhuka min jahli al-bala' wa darqi ash-shaqa wa su'i al-qada' wa shamatati al-a'da'. Yana neman Allah ya tsare shi daga waɗannan abubuwa, jahli al-bala', wato bala'i ya tsananta, jarraba ta tsananta ga mutum ya kasa cin wannan jarrabawar. Shi Allah kakka jarrabe ni jarrabar da za ta yi tsanani in kasa hayita, in kasa cinye ta, in kasa haƙuri, in sadu da in miƙa wuya. Allah kada ka yi min wannan jarrabar. Sannan darki shaƙa, wato shaƙa shi ne tsiyacewa ta lahira, ta riske ni, ta cin mini duk abin da zan shiga. Ya Ubangiji, kada ka bar ni in kasance cikin waɗanda suka tsiyace a lahira ko za su tsiyace a lahira. Haka nan wasu'il qada, da mummunan ƙaddara. Allah kakka jarrabe ni da mummunan ƙaddara. Haka nan kakka jarrabe ni da faɗawa cikin abin da maƙiya za su yi min dariya. To wanda duk ya rasa haƙuri da juriya a kan bin Allah, to zai faɗa cikin waɗannan abubuwa. Duk wanda ya rasa haƙuri, san zuciyarsa ya fi ƙarfinsa, yana a yin abin da ya ga dama, to ya sani cewa zai faɗa cikin waɗannan abubuwa guda huɗu da Annabi yake neman tsari daga gare su. Zai Allah zai jarrabe shi da bala'in da zai kasa jure masa. Allah zai jarrabe shi da yin aikin da zai zama cikin matsiyatan lahira. Allah zai jarrabe shi da mummunar ƙaddara. Allah zai jarrabe shi da faɗawa cikin abin da maƙiyansa za su yi masa dariya. Duk abin da zai jawo masa wannan shi ne rashin jurewa ya bi Allah, rashin haƙuri ya bi Allah, ya bari san zuciyarsa ya fi ƙarfinsa. Wa jundu ashabiha, to waɗanda suka wayi gari cikin irin wannan yanayi, cikin irin wannan yanayi da san zuciyarsu zai fi ƙarfin addininsu, zai fi ƙarfin zuciyarsu, to ga rundunar da suke tare da ita suna aiki da ita koyaushe. Duk mutumin da ya samu wannan sifofi, to yana da rundunarsa, wasu halaye da za su tattara a tare da shi, wanda su ne kuma da su zai dinga tsiyatakunsa a rayuwa. Su ne nan Ibnul Qayyim yake sana su. Al-makru, na farko makirci, wato mummunan tanadi da mummunan kulli. A rayuwarsa ba abin da ya sani irin ya zai shirya makirci, ya zai yi mummunan tanadi ga wani, ya zai cutar da wasu. Wannan ɗaya daga cikin abin da makaminsa da rundunarsa da zai riƙa yaƙar duk wani abu na gaskiya, duk wani abu da ya saba san zuciyar shi da shi, ya zai yaƙe shi da makirci. Makirci shi ne ka ƙulla kaidi a ɓoye, ka ƙulla mugunta a ɓoye, shi ne makirci. Ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin, suna ƙulla makircinsu. Allah yana ƙulla musu abin da zai zama martani a kan makircinsu. To wannan ƙulla makirci yana daga ɗaya daga cikin sojoji ko rundunoni da waɗanda suke da wannan hali suke amfani da su. Ƙulla makirci. Sannan al-khida, yaudara. Yaudara shi ne a ɗauke ka wani sakarai, saboda haka a riƙa gaya maka abin da ba haka yake ba, ana zaton cewa ba za ka gane ba, kamar yadda munafukai suka yi. Idan suka gamu da muminai su ce amanna, idan suka koma cikin ‘yan uwansu su ce shaidanu, su ce kun ga muna tare da ku, na ma'akum innama nahnu mustahzi'un, muna tare da ku, waɗancan kawai izgili muke musu. To kaga wannan a zatonsu suna yaudarar muminai. يخادعون الله وهو خادعهم. سنة الله سكي ودرا. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. سنة ودرا الله دا ودرا سكي إيماني أتنا ننسو. أما الله تبا وسكي ودرا بس يكنسو. بس سن هكا بني. لا سن سن هكا دا سن برونا. تو يودرا تنا دا كتشكين مكامن وندي يكي دا بن سن زوتيا. وندي يرغي سلم زوتيا سا ga shaidanu, ya sallama zuciyarsa ga abin da take saƙa masa. Cikin abin da zai riƙa amfani da shi a rayuwarsa baya ga makirci akwai yaudara. Zai riƙa nuna wa mutane saɓanin abin da yake zuciyarsa, yana musu wayo,
yana musu wayo. Sannan al'amanil batila, burace-burace na banza, kullum ba wani baya wani aiki amma yana da dogon buri cewa zai cimma kaza. Yana da burace-burace na duniya, yana da burace-burace ma a lahira. Je lahira yana ga cewa a lahiran ma yadda aka ci duniyar da su haka can ma za a ci da su. Yadda suke gaba-gaba a nan can ma su ne a gaba. Saboda kullum yana nuna cewa abin da yake kai daidai ne kuma yana da wani matsayi a gurin Allah. Wannan shine al'amani. Shine al'amani wato mutum ya riƙa gurace-gurace-gurace banza da wafi akan abin da bai tsaya ya aikin sa ba. Ba aiki na ƙwarai amma yana burin samun kyakkyawan sakamako. Ba yi da gaskiya yana son ya samu sakamakon masu gaskiya. Ba yi da haƙuri yana son ya samu sakamakon yana jin zai samu sakamakon masu haƙuri. Wanda wannan buri ne na gaskiya. Allah ce laysa bi amanikum wala amani ahlil kitab man ya'mal su'an yujza bihi. Babu burace-buracen ku bane, babu burace-burace waɗanda suke ma abota littafi bane. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a ranar gobe kiyama lokacin da za a zo da munafukai su ga muminai cikin haske su kuma sun rasa haske, suna san a nan duniya yadda ake zaton ɗaya suke can ma a lahira haka za su zama ɗaya. Sai zama na muminai suna tafiya cikin haskensu gabansu da bayansu, munafukai kuma su rasa haske. Yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakin fatantum anfusakum wa tarabbastum wa rtabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa wa'du Allah wa gharrakum billahi hatta jaa amru Allah wa gharrakum billahi al-gharur. Sai su ce wa muminai a yanzu a duniya ba tare muke ba, tare muke shiga masallaci mai sallah in azumi ya zo tare muke ɗaukan azumi, kuma ana ganin muna tafiya hajji kamar yadda kowa yake zuwa, ba tare ake komai tare da mu ba, kuma anan muka gan ku a haske kuna cikin duhu didin. Suka ce eh bala a duniya haka muke, tare ake ganin mu, komai ana ganin mu kamar ɗaya muke. Walakin fatantum anfusakum, kun fitini kawunanku, kun jefa kawunanku cikin matsaloli. Wa tarabbastum, kun yi ta jiran wani mummunan abu ya same mu saboda addinin da muke kai. Kullun jira kuke ku ji wani abu na cutarwa ya same mu ku yi mana dariya. Wa rtabtum, kuna ma shakkar abin da aka zo mana shi na addini, kuna ga kamar ma ba gaskiya ba ne, kawai ɓata lokacin mu muke. Wa gharratkum al-amani, burace-burace suka ruɗe ku hatta jaa amrullah, har mutuwa ta zo. Ba ku tsina na wa kanku komai ba. Wa gharrakum billahi al-gharur, shaidan mai rudarwa ya rude ku. Saboda haka in a can kuna ana ganin mu tare ana kamar ɗaya muke, to anan komai yana bambanta. To shine yace wa tsulu wat taswifu bil amal, da jinkirta aiki. Abin da ya kamata ka yi shi yanzu, kai ta daga kafa, kai ta daga kafa har mutuwa ta zo ba kai ba. Tunda Allah ya bashi maɗuɗiyar dukiya ya wadata shi, ana nuna masa to ka nemi lahira da abin da Allah ya baka. Ubtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhira, kai ayyukan alkhairi saboda su ne za su bi ka bayan mutuwa. Kullum kuɗi suka zo sai ce a bari, akwai wata kwangilata, idan kuɗin suka fito zan gina masallaci, zan gina islamiyya, zan yi kaza, zan yi kaza. In kuɗin sun samu sai ya doke. A sake tuna masa ya ce ba matsala, zan ina na ina duba ban manta ba. A yi ta binsa ko a zauna ya yi ta cewa ka ina so in yi kaza, ina so a gaya min me ya kamata in yi, a gaya masa shiru. Yana ta jan kafa kwaf ɗaya sai Allah ya karɓe. To gaya masa za a yi, cewa ka kusa mutuwa. To wannan shi ne at-taswif. Shi yasa Allah yake cewa ku yi gare, ku yi rigege ne a cikin aikin alkhairi. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ألا تشكوي غاوا سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. سو راك أنا سن غاوا أتشكين أيكين الخير دا
duk sanda ka samu damar yin aikin alkhairi karka ce bari sai gobe, bari sai jibi, bari sai dai tunani, bari sai wasu kudi sun shigo mun. Shedan kuma yana ta sa maka kawace-kawace da kana ƙara jefa maka san dukiyar. Saboda kullun lissafi kake. To ba a san haka. Ana san gaggautawa to duk waɗanda suke shedan ya riga ya sai zuciyar sun mika masa. To zai zama daga cikin irin makirce-makirce cikin irin hanyoyinsu da suke yi shine taswifu bil amal. Jinkirta aiki. Wa tulul amal da kuma dogon buri, da kuma dogon buri. Shekara sa 70 amma yana lissafin abinda zai yi wata shekara 70 gaba. Kaga yaushe yake tunanin zai kai wannan lokacin. Wa isaril ajili ala al-ajili da fifita duniya akan lahira. Wa hiya allati qala fi sahibiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wannan hali shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da shi. Yace al-ajizu man atba'a nafsahu hawaha, gajiyayye kasashe shine wanda yake bin soyayyen zuciyarsa, yake bawa zuciyarsa abin da take so. Wa tamanna 'ala Allahi al-amani, yake yi wa Allah gurace-gurace, yana yake gurace-gurace da dangana su ga Allah. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi, amma hadisi ne mai rauni. A sanadinsa akwai Abubakar ibn Abi Maryam al-Hanafi, wanda malamai sun ittifaki akan rauninsa, saboda hadisi ne dhaif. Hadisi ne mai rauni. Za mu tsaya a nan, in aka kira sallah insha Allah za mu ci gaba da bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.